abin da za mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa an yi auren nan, Allah ya ba da ciki ya goyo. Mu kuma mutane ne masu ɗacin rai da baƙar zuciya, in an taɓa mu ba ma haƙuri. Wannan haka yake wa shi ne, muna ɗacin rai zahiri. Mun mana furci ne ba masu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na zo ne musamman a matsayina na aminin wannan angon wanda muka tashi tare tun muna 'yan ƙanana don wa amarya nasiha. Domin kuwa na riga na san halin aminina. Ainihin amarya dole ne za ki haƙuri, ki ƙara haƙuri, ainihin ki daɗa haƙuri. Kai kuma ango, a matsayinka na babban aminina wanda na riga na san halinka tuntuni, ainihin dole ne kai ma in gaya maka da cewa ka riƙe amana, ka riƙe amana, ka riƙe amana. Domin kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na zuwa Ustaz, wannan magana ta wa'azi duka bata, zan siyo kasa ba ta sati ci, ba abin da ban sani bane, ya kamata a tattara a bada tafi ko a gaba ushe ne. To kai za a gaya wa ma yarinyar nan tun tana ƙarar da ka ji ba ka bude kunno ka ji a rike yarinyar nan a wajen da zai gaya ma wai kamata wannan shi ya yi kawai nan kawai a wannan kawai har wani zai zo ya ce ka rike amana. Kai yau ne ake yi wallahi uban da kawai da amarya ta maza da Allah a wuce wa shirin ko ba ka bane hada kansu kawai maza kawai an ban huta ni ma shi ne kai Ustaz ka bari na zo ma hade a can wannan gidana ne kawai shi ne. Dan na faɗa ma gaskiya? Ba a san gaske ta. Ba a san gaske ta. Allah ya shirye ka. Ba zan dina gaya ma gaskiya ba don tare muke tun muna ƙanana. To ba za a ci ba. Yau ba zan ji komai ba. Komai naka ba zan ji wallahi. Waɗannan da kake gani in ta yi daɗi ne. Kai ƙarya ne barin gaya ma. Ni din nan da kake gani na tsohon ɗan boxing ne barin gaya ma ka sani. Za ka yi ta duka na amma ni in na tashi na da keka wallahi tallahi sai an ma ƙarin ruwa. Kar ka ganna haka a rame ka ɗauka haka nake ba za ka iya ɗaukan wannan lodin ba. A'a a share ya kana taki a wanci ne wallahi kira ka zai ba dan na hada shi wallahi da sai ya casa. Dan na faɗa gaskiya? Ba ji kawai ku je yanzu. Ina kayan abin nan na kushere. To shikenan haka zan ni na ce na ba ku lafiya. Ba ji. Wani kajin kawai cika mutane abin da ke Farida ni za ki rashin mutunci shekara da shekaru muna tare da ke ni da cinki ni da shanki ni da sitarki ni da karatunki ashe ku ne kamar ku daya amma ba ta kwatin dama kin ce mun kira da ƴar uwa ba to billahi lazi yau sai kin gaya mana dalilin da yasa baki gaya min kike kira da ƴar uwa ba kina jina ko Farida
halau kana magana da malam Audu, sanin ka bala'i, sanin ka masifa, sanin ka kalata, sanin ka jaza'i. Ina jin ka. An girma a san an girma, an girma a san an girma. Yaran ta sai a baiwa yara, in an girma a san an girma. Shi ne sai a bar wa yara, in an girma a san an girma. Wani irin rashin mutunci ne wannan, mutunci ne wannan. Wani irin bala'i ne wannan, mata ba za ta riga ganin darajar mijinta ba. In an girma a san an girma, in an wannan ma ai zalunci ne. Ni da matata kai ina ƙarya ne. Wai yanzu zan ce in jawo ta da ƙarfi ne? Kai in ka jawo ta da ƙarfi ai girma ya faɗi, in kai haka ma ai ajinka ya zube. Bayan an ce matan ku gonakin ku, ni da mallaka ta a ce ban da iko na auri hoto kenan. Kai na ba zai yi ba, ni fa ba gara bane. To shikenan sai ka je kai abun kunya, ka share ta kawai, ka bari ita da kanta ma za ta neme ka. Kai fa babban yaro ne, kuma ba haka ne a babban yaro kake ja. Babban yaro kake da share ta kawai. Yanzu saboda Allah mijinki ya dawo ko oyoyo ba za ki masa ba, ballantana ki kawo ruwan sha. Ke mai sa baki san darajar auren ki bane? darajar miji. Ai gani na ni nawa mijin bai san darajar kanshi ballantana in yi tunanin daraja shi. Ke banda wallahi ki sa bakin ki da Ba da zan sa bakin nawa ba. Taku me yasa ka fasa? wala asiri ne wannan. Allah asiri aka mun wallahi, in ba asiri wallahi aka mun taɓa faruwa ba. Ni ne ba kowa har ga sanin kuma na Audu, sanin ka bala'i, sanin ka masifa, sanin ka karata, sanin ka jaza'i. To ni da namiji ma bai isa ya tsaya mai sa'a sa da shi ba, ballan ta ɗan mace. Sai ke yanzu wallahi tallahi an cuce ni, an fare ni wallahi. Wallahi an cuce ni kuma an fare ni. Wala an cuce ni wallahi tallahi, wallahi an cuce ni, amma muna nan da ke. Ai ba asiri aka maka. In kai sanin ka bala'i ne, ni sani na mutuwa ne. In aka sani an mutu. Gaba nan ban waye ki sanin ki mutuwa ne, tun yaushe na san ki dan me sama mutu ba. Lokacin mutuwan na nan zuwa. Yana nan zuwa lokacin. Tashi mu je mu kwanta. Nan ga kamar tun daga ranar da aka ɗaura mana aure kawo iya a nan nake kwana. Saboda nan ya fi mu. Me dalilin da yau za a canza min a tawo min da sabon salo? To a nan zan kwana. Ki tashi mu je mu kwanta. Na ce ba zan shiga ba, na fi son nan a nan zan kwana.
amma da yake san ba zai yi aure ki kawai sai dai tsaya da kallon ki ba ko? Dan me ka aure ni? Akwai haƙƙi na akan ki. Wani irin haƙƙi? Kin san ki mana akwai haƙƙi na akan ki na aure kuma dole ne ki biya mini saboda ka ki tashi mu je mu kwanta a ciki. Ba kana da ƙarfi ba? Ƙwarai ma kwa. Kana dai da shi ko? Kana da ƙarfin? Ina da ƙarfi. To kwata. In kwata? Ka kwata. Haƙƙin na? Na ce ka kwata. Tashi mu je mu kwanta. Na ce ba zan je ba a nan zan kwanta. Tashi mu je mu kwanta. Ba zan je ba. Tashi mu je mu kwanta. Ba za a je ba. Tashi mu je mu kwanta uku. Mu je mu kwanta. Wallahi sai na kwaci hakina. Ni ne malam Audu sai ka Wallahi da ka kwata Allah ya tsiye. Wallahi sai na kwata. Wallahi ba ki ko ki ka ba tuna. Idan ka kwata in zama ta. Wallahi ko a mace ko a wallahi sai. Wallahi ko a mace ko a wallahi ba sai na kwata ba shi. Wallahi sai na kwata. Bidan ne. Wallahi sai wallahi ki bude wallahi fa karya kofar nan gidana ne kudi na ne kofar ta ce ni na siya na karya ba ruwa wallahi asara ba ta shafi kowa ba ki bude kofar nan na gaya miki dan manzon Allah ki bude dan Allah dan annabi ki bude wallahi mala'iku rahama suna tsire miki dan Allah ki bude wallahi mala'iku rahama suna tsire miki Farida